Rahmatullahi ta'ala wa barakatun. Barkanmu da sake haduwa. A baya mun ga TikTok marketing, mun ga TikTok marketing in modern marketing strategy. So yau za mu ga me types of TikTok marketers, wato su waye ma TikTok marketers din. So da farko su TikTok marketers muna da influencers da kuma content creator. TikTok marketers su ne mutanen da suke amfani da shi kanshi TikTok wajen yin marketing, wajen sayar da kayan su, wajen yin kasuwancin su. So su ma akwai ire-ire da muke da su. So na farko muna da influencers da kuma content creators. So influencers su ne mutane masu faɗa aji ko karfin faɗa aji. Irin wannan mutanen sun hada da yan fim ne, yan comedy, yan ball, da kuma wasu mutanen da irin public figures haka, wanda su wa social media an yi balun nasu sosai. In suka faɗa abu za ga mutane suna ganin kimon su, kuma an san an yarda da su, ba su cuci mutane ba da sauransu. So su ne types of TikTok marketers, wanda su kuma ta wannan mutane, kai kana da misali ni ina sayar da kayayyaki, so kuma akwai TikTok influencer da na sani ko kuma wani social media influencer, zan iya zuwa in same shi in ce so da Allah gashi ina da kaya kuma ina so ka samu a page ɗinka in sayar, sai mu haɗa. Idan ga abin da zan baka ne, so gashi za mu yi magana akan price ne, za mu yi pricing, ya gaya mun ya yake yin tallansa ya sauransu. Shi sa mostly za ga yawanci yan fim maka da sauransu ana iya ba su tallalluka, endorsement da sauransu. So wannan yana ɗaya daga ciki. Yanzu muka duba za ku ga in kuka je account din mutane da yawa wanda suke TikTok, za ku riga ganin wasu lokutan yan fim ana ba su talla da sauransu, da kuma irin kamar yadda muka nuna a baya Binance. Ba mu ɗauki Binance again, in muka je account nasu za mu gani cewa suna mun yi amfani da Cristiano Ronaldo ne a matsayin sa na yan bal. Mu nan arewa za ku ga akwai mutanen da yawa ana ba su irin wannan daman. Yanzu muka zo muka yi searching, muka yi scrolling ƙasa, za ku ga kun gani ga Ronaldo dai shine Cristiano Ronaldo. Sun yi amfani da Ronaldo, sun san cewa yana da mutane da yawa, su kuma mutane suna valuing nashi sosai, so sun yi amfani da shi domin ya tallata masu kayan su. Shi sa irin wannan influencers sun, za ku ga yawanci ma har kayan kamfanin da suke sawa da sauransu. So in kana da irin t-shirt da wani abin zaka ba su don mutane su yi recognizing cewa wannan brand ɗinka ne ko kuma wannan kamfanin ka ne. So su ne wannan influencers. Sai kuma content creators su ne masu ma kirkira. Misali wanda in muka je like barin duba irin misali muka je account ina, za ku ga akwai wani particular video da na yi wa wani kamfanin glass syntax collection talla. So na yi amfani da creativity ne na yi creating wannan bidiyon, saboda ta yace zan posting a cikin account ina kuma na masu talla ne. So wannan shine content creator. Za ku ga akwai wanda su kawai dama aikin su kawai ka ba su ka ce masu kana da sayar da kaya, amma kai baka yi creating content da zaka jawo hankalin mutane ba. So su kuma za su ce maka ka ba su hoton kayan, in hoton shago ne da kai za ka iya ba su kuma zai su maka creating video sosai su sa maka. Yanzu kamar yadda nake fara muku, wannan shine syntax collection. Za ku ga glass nan nake masu talla a ciki, za ku iya duba bidiyon ku ga yanayin irin biyace bidiyon yake. So haka shi wannan shine influencers and content creators. So abu na gaba kuma shine muna da brand and businesses. Su kuma wannan su ne kamfanin da su kansu masu suke buɗe kawai account ɗinsu saboda su tallata kayansu da kansu. Wannan su ne kamar muka dawo Binance kuwa ku gani Wambal kamfani ne mai zaman kanshi, ya buɗe account ɗinsa ba wai a cikin, yanzu kamar wannan syntax collection ai ba wai account ɗin ne da su ba, sun bani na masu creating ne na sa a cikin account ɗina. So su kuma kuka duba Wambal, su kuma account ɗin suka buɗe gaba ɗaya mai zaman kansa. Account ne wanda suka buɗe, wanda gashi nan shine in kuka shiga kayan su kawai za ku gani a ciki. Kamar ni nan kun ga mixture ne na kayana da kuma tallan da na karba. So akwai kuma kamar Binance in muka duba, za ku ga su ne na Pawn Store. In muka saka za ku ga su ma kayan su ne. Misali in muka yi searching like Anas Magu, za ku ga kun ga kamfanin sa ne mai zaman kansa, sunan shagon sa ne ya saka sunan shagonsa. So kayansa yake sakawa a ciki, content ɗinsa kawai yake saka, yana tallan product ɗinsa da kuma shagonsa da duka abubuwan da suka shafi a harkan wayansa da yake yi. So wannan su ne brand and businesses, su ne irin types of TikTok marketers da ake da su. Su kuma digital marketers and social media, su wannan professional mutane ne wanda aikinsu shine ka ba su tafiyan maka da harkokin social media ɗinka, su sa mutane su siya kayayyakinka. Za ka iya requesting social media marketers su handling pages naka a social media, suna saka maka bidiyo, suna
sagi maka posting, kai kuma zaka biya su duk abin da suke ma. Wannan ya samu irin mutanen da ba su da lokacin su, ba su da time na yin abubuwa da sauransu. So ina da shago, ba ni da time in zaman da zan rika shiga TikTok ko in posting waye. Zan iya neman digital marketers, zan iya neman social media marketers in ba su, suna da irin red card din su da kuma pricing nasu. Zan ce masu gashi na wata kaza na dauke ku za ku rika min posting, ku za ku rika min creating video da sauransu. So duka wannan za ku iya magana da su. Sai na gaba da muke da su a TikTok marketers akwai video editors da creative. Su wannan su ake sa shine su kuma idan kai shooting bidiyon ka ko da waya kai recording, idan ba za ku yi recording like ba ku yi editing ba, za ku yi nemo su. Su ake su kawai shine su editing bidiyon da za a yi posting a cikin TikTok. In ku kula a TikTok dukkan bidiyon da kuke gani already edited video ne, an yi editing nasu domin a ba su dama, domin a yi masu wasu abubuwan. So irin wannan mutanen su aikin su shine kawai dama ya za a yi kawai dai kana da bidiyon da baka iya editing ba, za ka yi ba su sa maka wasu effect ne, in sound effect ne da waye, so ka biya su. So in ka biya su za su yi maka bidiyon ka, za su dawo maka da bidiyon ka kai posting kai kuma. So anan both of you and a lot, kai za ka samu customers kuma za ka biya su kuma aikin su. su ma suna na TikTok, za ka iya neman su, za ka yi searching nasu, za ka iya ba su aikin ka su yi maka editing. So sai na gaba su ne wanda muke da su consultant and coaches. Su wannan su da suke guiding naka akan idan misali sun ga analyzing kai kana posting yau da gobe ga TikTok ɗinka baya moving, baya tafiya, za ka iya tuntuɓan su, za ka ce ni na ga TikTok ina kaza da kaza baya yi, me matsalan me. So su specialist ne a bangaren bada taimako, za su taimaka maka, za su duba su analyzing su ga account ɗinka yake me matsalar, optimizing na account ɗinka ne baka ba me ka gyara. So za ka iya neman su ma suna nan, service ɗinsu kenan. Su ma marketers ne da suke amfani, da ake neman su a TikTok ko kuma a wasu social media wanda sun ba iya TikTok ba ma kawai. Sai educators and trainers, su kuma wannan su ne wanda suke baka ilimi akan shi kan shi TikTok. Kamar yanzu wannan course din da muke, kun ga muna magana ne akan TikTok marketing. So za mu iya following irin wannan educators and trainers din, za ka yi ka bada training akan ya TikTok din yake, ya ake amfani da shi da sauransu. So wannan su ne types of TikTok marketers da muke da su. So sai kuma roles na kowane TikTok marketer. So kamar yadda ne bayani akan types of TikTok marketers din, kusan irin wannan bayanin shine akan roles of TikTok marketers. Su content creators su ne wanda za su maka creating content wanda ya relating ko zai alignment da business ɗinka. Like nazo ina sayar da kaya, zan duba wani waye content creator, zan ce masa yanzu bari mu duba duba Muhammad Opera, abokina ne, bari in sa Muhammad Opera ku gani. In ni sacin Muhammad Opera, so wannan shine account din Muhammad Opera. So kun content creator ne mai zama, kun ga tun a bio din sa content creator yana magana akan abubuwan da suka shafi tech da waye. So in muka zo za ku ga ba za ku rasa bidiyoyin da wasu sun ka bashi suka ce yi masu ba, ko akan bayar da ko talla ko kuma kasuwancin su. So irin wannan su ne ake kira da content creator, roles din su ne. So kun ga kamar wannan CSC, have you registered your CSC? So kun ga CSC wannan corporate affairs commission, wannan certificate da ake business. So shine, so za ku iya neman ka ce kai kana sayar da kana yin CSC. So Muhammad, you are a content creator, ina so da Allah za ka yi min bidiyo akan ka elatin mutane, kai promoting business ina a cikin content ɗinka. So irin haka su ake kira da content creators, kamar da yacce muka yi wancan gilasin da kuke gani. So kuma za ku iya duba, kuma ƙara dawa za mu iya dubawa su kan shi like bari in duba, I'm sorry, akwai strategies. Su kuma wannan su ne mutanen da suke saka maka goals, su ce maka kai iya product ɗinka da Hausa kake yi da kaza da kaza. So mutanen da aka yi targeting iya 'yan arewa ne wanda suke jin Hausa, ko kuma iya countries din da suke wannan, da ake samun su. Strategies ne sosai, akwai su da yawa. Su social media strategies ne, za a neme su, za ku ce gashi su kaza da kaza ne, kana so content ka su baka shawara akan ya zaka tafiye da TikTok account ɗinka. Su shine aikin su wannan gabaki da. Sai kuma community managers, su kuma wannan su ne wanda za su taimaka maka ka build relationship. Misali kai ma duk ba za ka yi amfani a matsayin content creator, za ka iya zama dukkan gaba ɗaya ukun a lokaci ɗaya, ba wani abu bane ko dukkan su gaba ki ɗaya. Ba wai kuka ji ina cewa akwai content creator akwai YouTube can be like them, za ka iya zama. Yanzu misali ni zan social media managing account ina, zan yi kaza, ina yi wa wasu, ina creating wa wasu website din su,
kuma ina ba wasu, ina video editing din, ina design din duka gabaki daya. So don't limit yourself ka ce ai kowanne sai kai, kowanne za ka yi, ba wai sai ka nemo content creator ba, sai ka yi kaza ba. So ko da abubuwa ne wanda suke za su taimaka maka ka rage wasu ayyukan naka, saboda ba ka ce za ka yi indulging kanka akan komai kai ka ce ko kana da lokaci ba, in ba ka baka ka samu wahala da sauransu. So haka su wannan community managers za su taimaka maka, ko kuma za ka yi ga irin comment ka build relationship da followers. Misali in wasu sun yi comment a bidiyon ka, za ka yi zuwa kai reply da sauransu. So rashin yin comment din ma wasu yana ba su haushi, har su ji sun fita daga cikin account ɗinka da kuma ba za su iya staying ba. So sai influencers kamar yadda muka magana, masu faɗa a ji ne, su aikin su kawai su ne an yadda da su, mutane sun yadda da su, kuma idan suna da yawan followers, idan suka faɗa abu ana samun sales through them da sauransu. Sai video editors su ne wanda su ma aikin su zaka ba su su maka video editing, kawai su aikin su kenan, za su yi maka editing, za su yi maka designing flyer da sauransu, ka biya su. Sai advertising specialist su ne masu ba da shawara, wanda su kuma za su saita maka ad, misali irin wanda ake saita ad, sponsor ad a Facebook ko kuma Instagram, shine kai boosting post. Su ma TikTok ana yin wannan, za ku iya neman wasu. Sai kuma su educators and trainers, su kuma masu faɗakarwa, masu baka ilimi akan particular wani abu da ya shige maku du. So wannan su ne roles ko ayyukan da su kansu TikTok marketers suke yi. So insha Allah a nan za mu tsaya, sai kuma next video idan Allah ya kai mu za mu ci gaba. So na gode, sunana Sadiq Abdullahi daga nan NITGS Services, sai Allah ya haɗa ma bidiyon mu na gaba.